ba bambanci mai kuɗi da kuma talaka a rayuwa. Gaskiya ne. Idan ya zama cewar ka nuna bambanci. Shin alamu cewa nuna ka manta da wanda ya baka. Amma kasance wanda na da cikin kaina a yau kam. Al'amari ya mutukan bani mamaki. Gaskiya ne. Kun san ya aka yi na kasance? Kuma ya na tsinci kaina? Ko kaɗan. Wato ana yana zama cewa na da suke wato ainihin ziyara na musamman sa'an nan kuma sai na zama cewar al'amuran bai zama daban ba. Kasan nan kulle da za su yi. Wane? Kasan nan ba za a dinga shiga ba. Ya mana. Kamar nan ne za a dinga wucewa.